ɗaya babu kai komo a karɓi dukkan shaidun mallaka da sahalewa na hakika hannu da hannu. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓi lambobi kamar haka: 08099282524 ko 08130247447. Ina masu buƙatar koyon turanci karatu da rubutu cikin sauƙi, to ga dama ta samu. Albarka English Lesson makaranta ce ta musamman domin koyar da darasin turanci. Tuna muka tare da muku ƙwararrun malamai da suka nakalci lafiyar koyarwa. A Albarka English Lesson muna koyar da ɗalibai a ranakun Asabar da Lahadi da kuma Alhamis da Juma'a da daddare daga karfe 6:30 na yamma zuwa 8:30 na dare domin 'yan kasuwa da ma'aikata. Mun tanadar muku special class masu ɗaukar ɗalibai 20 cif da kuma wasu ajujuwan na musamman ga waɗanda ba su iya karatu ba balantana rubutu. Makarantar ta zo muku da sabbin ajujuwa da muke koyarwa a ranakun Talata da Laraba karfe 6:30 zuwa karfe 8:30 na dare. Haka kuma akwai ajin koyar da mutum ɗaya tilo, wato daga kai sai malam. Za ku iya samu mu domin yankar naku kom ɗin a Murtala Suya da ke kan titin Kabuga, ko a Manar Store sabon titi daura da gidan kankara, ko a Zango Store da ke kofar mata, ko kuma a Hawa Store rijiyar Lemo tudun Bojuwa. Za ku iya samu a ranakun karatu a adireshin makarantar da ke Sheikh Kamis College of Qur'ani Gwarzo Road bayan asibitin Kabuga, ko kuma a lambobin wayoyin mu kamar haka: 08032062145 ko kuma 08031166622. JY Global Education masu samar da gurbin karatu a ƙasar China. Yawwa, ina iyaye masu son sama wa 'ya'yansu guraben karatu a ƙasar China a fannin medicine, engineering, haɗi da art and social sciences da sauran kwasa-kwasai wanda ɗalibai suke da bukata. Za ku zo kamfanin JY Global Education za su sama muku guraben karatun a cikin sauki ba ɓata lokaci a makarantun da suka haɗar da Shenyang Medical College, Liaoning University of Petroleum, Nanchang Aerospace University da dai sauran makarantun jami'o'i daban-daban. JY Global Education sun kware akan aikin su. Ku dai kar ku yi ƙasa a gwiwa, ku same su a adireshin su dake lamba 148 kan titin Lawan Dambazau layin gidan IG. Lambar wayar su dan ƙarin bayani 070111163 ko a babban ofishin su dake lamba 18 a kan titin Pochanj a ƙasar China. Lambar waya +6155226292. Hukumar kwashe shara da tsaftar muhalli ta jihar Kano wato Remasab na kira ga jama'a da su yi la'akari da yanayin sanyi da bugawar iska, su guji kona shara da kuma zubar da ita barkatai, musamman ma zubar da bawon rake da makamantansa akan tituna da guraren da basu kamata ba. Sannan kuma hukumar na godiya ga jama'a akan haɗin kai da goyon bayan da suke bata a aikin feshin maganin sauro da ake yi kullum a unguwanni daban-daban. Ku ci gaba da taimakawa hukumar ta hanyoyin da duk za ku iya don tabbatar da tsaftar muhalli a jihar Kano. Wannan sako ne daga hukumar kwashe shara da tsaftar muhalli ta jihar Kano wato Remasab. To madalla. Sharifi Computer Technology kamfanin da suka kware gurin gyara da samar da kayan kwamfuta. Haka zalika suna bayar da horo na musamman kan bangarorin kwamfuta. Suna nan suna ba da shaidar ba da horo a fannin Certificate of Technology da Diploma akan Information Technology, sai kuma Diploma akan Computer Maintenance da Diploma a Computer Networking. Sannan suna sai da sababbin kwamfutoci kamar laptop da mini laptop da kuma desktop. Za a same su a Shai Plaza da ke gadon Kaya ko a kira su a lambar waya 08069514901. Su kuwa ɗaliban kwalejin ilimi da share fagen shiga jami'a wadda aka fi sani da suna KAS a nan Kano, waɗanda suka kammala karatunsu na diploma a jiya, sun gabatarwa da makaranta allunan sanarwa mai ɗauke da hotunan ɗalibai na gargaɗin cewa su guji mummunar shiga da sanya matsatsin kaya da kuma kira da ɗalibai da su guji shiga ƙungiyoyin asiri da satar amsa a yayin jarabawa da yin hani da rashin ɗa'a. Ɗaliban sun miƙa waɗannan kayayyaki ne gudunmawa ga hukumar makaranta ƙarƙashin jagorancin Dr. Sunusi Yakubu Ahmad. Yayin taron ma wata ɗaliba da ta bayyana farin cikinta bisa yadda ta koyi sana'o'i har guda 13 a ƙarƙashin tsarin Entrepreneurship and Innovation Diploma, wato Fatima Mustapha Abdullahi, ta yi mana ƙarin haske kan abin da ta koya da kuma farin cikin cewa yanzu ta koyi sana'a. Kai koyarwarsu ya yi kyau sosai, wallahi ba misaltawa, saboda sun jajirce wallahi suna koyar da mu akan gaskiya tsakaninsu da Allah suke koyar da mu. Can kuwa daga unguwar Gobirawa al'ummar yankin ne suka bayyana takaici kan cewar sun daɗe suna fama da kamfan ruwa kuma sun yi iyakar ƙoƙari an ƙi sauraron su. Dan haka suka ce yanzu su ma an zo gaba
domin za su riƙe ƙuri'unsu ba za su yi zaɓe ba har sai an duba halin da suke ciki. Wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma ya halarci yankin ga kuma rahotonsa. Al'ummar waɗannan unguwanni ƙarƙashin mazaɓar Gobirawa ne suka fito ƙwansa da kwarkwata domin nuna damuwarsu dangane da kwashe shekaru da dama suna cikin matsalar rashin ruwan ayyukan yau da kullum. Kamar yadda wasu daga ciki suka bayyana filin inda ranka. Kan zaɓu ba mazaɓa da take babban mazaɓa kamar ta muna da akwati 140 da wani abu a wannan yanki namu kuma kansula guda ɗaya ne. To saboda haka muna ƙoƙarin cewa ruwa muna cikin wani hali shekara da shekaru saboda haka muke tabbatar da gwamna muna buƙatar za mu ba da wannan ƙuri'u amma muna buƙatar lallai a yi mana alƙawarin wannan tabbatar mana da wannan ruwa. Cewar lallai mai girma gwamna in ba mu ji wani furuci a game da kai bangaren ruwan nan ba to mai girma gwamna zaben nan fa akwai matsaloli masu yawa ba za mu fito zaɓe ba mai girma gwamna saboda haka. Jin wannan ƙorafi ne ya sa muka garzaya ofishin kwamishinan ruwa domin ji daga gare shi amma haka mu bata cimma ruwa ba kasancewar bayanan ya tafi wasu ayyuka amma ku biyo mu domin bibiyar lamarin. To Allah ya kiyaye. Kafin mu je ga fannin mu na ra'ayoyin ku ga takardar neman taimako da wani bawan Allah matashi mai suna Salisu Umar wanda Allah ya jarrabe shi da lalurar idanu har ta kai sai an yi masa aiki a dukkanin idanuwansa guda biyu kuma aikin zai lashe kuɗi masu ɗimbin yawa zuwa yanzu dai za a yi masa aiki a ido guda ɗaya kuma ana buƙatar naira 850 amma wannan matashi ya haɗa naira 550 cikon naira 300 kawai yake nema dan haka yake roƙon ku bayan Allah a taimaka sai kuma takardar neman taimako ta wani mai suna Abdullahi Ibrahim wanda shi ma Allah ya jarrabe shi da lalurar karaya mahukuntan asibitin kashi na Dala kuma suna buƙatar naira 154 domin yi masa aiki sai kuma takardar neman taimako ta Muhammad Alasan wanda shi kuma mahukuntan asibitin koyarwa na Malami ne Kano suka buƙaci naira 135 domin kulawa da lafiyarsa shi ma ya ce ba shi da hali dan haka suke roƙon ku ya bayan Allah a taimaka a ceto rayuwarsu. Har ila yau wani bawan Allah mai suna Ali Muhammad Aliyu da aka fi sani da Baffa wanda ke takarar majalisar tarayya a jam'iyyar National Rescue Movement NRM mai kudan zuma a karamar hukumar Tarauni ya aiko da taimakon naira 4,000 ya ce a nemi mara lafiya ko ne a taimaka masa har ma ya alwashin ci gaba da aiko da wannan taimako. Sakonka ya iso Ubangiji yi masa kai a gidan aljanna. Allah ya biya maka bukatunka na alkhairi. Kafin sallama ya shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci dalla-dalla a cikin hikima har ma da dabarar ƙwararrun malamai wato Al-Asad English Academy sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon ingantaccen turanci daga farko ko ɗaliban sakandare diploma NCE ko ma masu digiri waɗanda suka haɗa da maza da mata har ma da 'yan kasuwa kuma an tanadar wa ɗaliban ajujuwa na musamman ga waɗanda ba su taɓa yin makaranta ba ana karatun ranakun Asabar da Lahadi Litinin da Talata ko Alhamis da Juma'a akwai kayan karatu na musamman masu tafiya daidai da zamani ga hanyar koyo cikin sauƙi a zamanance babu cinkoso cikin ajujuwan Al-Asad English Academy ana koyar da darussa da suka haɗa da how to read and write English grammar oral English conversational English har ma da literature in English za ku iya samun forms ɗin shiga makarantar da yin rajista a makarantar Al-Asad English Academy da ke Bahari Shopping Complex lamba 55 kan titin Hadeji ‘yan kaba dab da ofishin MTN ko a kira lambar waya 08060156059. Shahararren kamfanin nan mai suna Tubeless Photography ya shirya muku special makeup classes wato koyar da kwalliya da waɗanda suka iya da ma ‘yan koyo. Haka kuma za a koyar da yadda ake ɗaurin ɗan kwali. Za a yi registration ne akan naira 10,000. Za a yi maka logo kyauta tare da certificate. Akwai kyautar naira 30,000 ga wacce ta zo ta farko bayan an gama training akwai dina wadda za a yi a Pabs Event Center Nasarawa GRA. Masu ba da gudunmawa sun hada da BJ Makeover, Mina Makeover, Zibu Storch, Tubeless Makeover da sauransu. Za a iya samun wannan form a shafin su na yanar gizo wato website a www.tubelessphotography.com ko a kira lambar waya 070-307-0-6346. Mai gida ga lokacin tafiyar mu ya zo bana kuma wace motar za mu shiga bara yan attachment sun hana mu sakat a motar baki labarin SC Express Transport to ga yamin yadda tsarin tafiyar su yake akwai Kano zuwa Lagos kuma daga zarar ka gama hidimarka sai kuma ka sake shigowa daga Lagos din zuwa Kanan Dabo to kuma na ji an
an ce akwai motocin SD Express daga Kaduna garin gwamna zuwa Akure. To ai daga Kaduna ma zaka shiga motocin su zuwa Ibadan, kuma daga Lagos ma zaka shiga zuwa Kaduna. Haka kuma daga Lagos din zaka shiga zuwa Abuja. A cikin motocin su masu AC kuma akwai talabijin, sannan akwai Wi-Fi dan masu browsing. Babu attachment, ana karɓar sakonni ko turawa da kuma kyakkyawar kulawa da kayayyakin ku na cikin mota. A ina za mu samu motocin SD Express? A Kano unguwa 3, daura da gidan man Matrix da kuma Ni Road, Luxurious Bus Park, Sabon garin Kano. A Kaduna suna nan a Manda Road kusa da Lagos Garage. A Lagos suna nan a Edo kusa da Leventis. Ko lambar waya 0800-84-88-465 ko 0800-24-64-3847. Ba da jimawa ba za su buɗe a wasu jihohin kamar Sokoto da sauransu. Gidan nan ba gida ba ne, matsala dai ne gidan haya. Iyalina ne kullum faɗa da mutanen gidanmu. Yalla bai ga shawara. To ina jin kilaji. GM Landmark Project Limited sun shirya domin gina katafariyar unguwa da take a Wasa District bayan Ako, gurin da gwamnati take shefi da manyan titina a babban birnin tarayya Abuja. Abuja suna da fulotai akan kuɗi naira miliyan 4,400, sai naira miliyan 3,300. Za a iya biyan kuɗin lokaci ɗaya ko a watanni 12 ko kuma a watanni 24. A garin Lagos Island a unguwar Lekki Su Aja akan kuɗin fili naira miliyan 14,500. Bugu da ƙari GM Landmark Project Limited akwai su a Isheri North GRA akan kuɗin fili naira miliyan 9. Babban ofishin su yana nan a Suite 14 First Floor Mangal Plaza Area 11 kusa da FCDA Garki Abuja. Kano suna nan a Plot 47 Block A Suite ASFO3 Dantata Plaza kan titi zuwa asibitin Nasarawa. A Lagos suna nan a Rotary Suite HSS Ekuta Shopping Complex BGC Lekki Aja. Ko ta lambar wayar su 0800-3622-9911 ko 0700-3480-2000. Katafaren hotel din Bristol Palace na daga cikin manyan hotels da ke da mukamin 5 star. Inda za a karɓe ku kamar a gidajen ku cikin kima da karramawa a koda yaushe. Manyan ɗakuna guda 114 na alfarma kamar Senator, Ambassador da kuma Palace Suite. Masu kayan alatin more rayuwa da zai ba ku nishadi cikin nutsuwa. Abinci sai wanda ka zaba har ɗakin ka na tsawon awa 24. Hotel din na da manyan ɗakunan taro masu kayatarwa ga masu buƙatar yin semina, party ko yin manyan taruka. Guraren shakatawar mu na kewaye da bishiyoyi da furanni, gurin wanka na swimming pool, da dakunan cin abinci na gida da na kasashen waje. A Dalla Restaurant, wurin motsa jiki da kuma ajin motsa jiki da zai kara wa jikinka sauran sarrafa iskar oxygen. Tare da mai koyarwa, ƙwararrun masu gadi, kyamarar CCTV don bayar da cikakken tsaro a ciki da waje. Bristol Palace Hotel na lamba 54 da 56 Guda Abdullahi Street, Paul Santa Kano. Lambar waya 0800-80-301 ko 0811-3535 ko email address reservation@bristolpalacehotel.ng. Bristol Palace Hotel, gangare masauki. Duk lokacin da kuka buƙaci nagartacce, tsaftatacce kuma lafiyayyen wajen siyayya wanda yake mafi kusa da tunaninku, sai Country Mall. A Country Mall mun tanadar da kayan yara ciki har da kayan wasan su. Baya ga kayan jarirai na barka, akwai bangaren mata iyayen giji inda uwar gida da amarya kai har da ƴan mata a dangali za su gwangwaje da rigunan bacci, tsala-tsala a tamfofi. Kana kuma ga lace na gani na faɗa da kuma jakunkuna da takalma na zamani. Maza ma ba a bar su a baya ba. Domin kuwa a sashen maza, Country Mall ta tanadi takalman maza, shirt, lakataye na ƴan kwalisa. Kana kuma ga trouser da makamantansu. Ba a nan Country Mall suka tsaya ba, a bangaren supermarket Country Mall sun tanadar muku da kayan tanɗe-tanɗe da lashe-lashe kai abin sai wanda ya gani. Bari na ranka da ku sashen kayan lantarki na zamani inda za ku tarar da kala-kalan talabijin na gani na faɗa, firji, murhun dumame da dafa abinci, na'urar sanyayawa wato AC, fankoki kai da duk nau'ikan kayan kitchen. Idan har kun amince da nagarta da kyau, lallai Country Mall shine amsa. Ku leƙa Country Mall inda za ku tarar da dukkan kayan bukata kuma a farashi mai rahusa. Country Mall na a yankin Farm Center a nan birnin Kano. Country Mall na farko a kayan bukatunku. Cibiyar matasa ta Sani Abacha da ke kan titin Madobi wato Sani Abacha Youth Center na farin cikin gayyatar masu business center da internet cafe da ke kananan hukumomi 44 a nan jihar Kano da kuma tsoffin ɗaliban kwamfuta da suka kafa business center ko cafe da zo cibiyar matasa ta Sani Abacha ranar Alhamis 14 ga watan 2 na wannan shekara karfe 10 na safe domin samun damar shiga wani shiri na gwamnatin tarayya. Sanarwa daga Yahaya Shu'aibu Ungogo, jami'in hulɗa da jama'a. Duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe, a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Ala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma da Shamsu Dawo Abdullahi, Suleiman Musa Abdullahi Babangida shine yake cikin sada da ku.
Ado Sa'idu Warawa ya jagoranci shirin. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.